عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب عليه صلاة الله. yake ta kai wahal ya ta'atta hubbu kai Muhammadin yanzu ma zai yi ke so da manzon Allah yake ta kai hubbu salmai amal fis so wani manzon Allah ba ko kai ku fasikanci ko kina ashe fifita wani al'amari naka akan manzon Allah ba cikin su manzon Allah ba sai manzon Allah ba ta dauka shirka ba ta dauka tarayya idan za ka so manzon Allah ka zama Allah tsantsan shi idan za ka yi sai so da Allah da manzon Allah idan za ka fi so da Allah da manzan Allah ba don gidana ba ba don gidanka ba ba don zawiya ka ba don zawiya ta ba jama'a mu haƙuri mu saboda Allah mu daure mu yayi in ba a yi saboda Allah so za a yi sannan ina tambaya Allah ce yake kan cikin Qur'ani inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama masu tsoron Allah cikin bayan Allah su malamai to ba a samu tsoron Allah wani malamai ya same shi ba a samu saboda Allah wani malamai ya same shi ba a samu saboda Allah wani malamai ya same shi kana da awan wani ka kuma an saba da ne ba ka saboda Allah ba ba kai saboda Allah ba a zahiri ana gani sai za a yi sannan sauran su da ba su ta kai a wannan hanya jama'a da wasu manzan Allah ba a da yin manzan Allah wala ta hasada wala ta bagadu wala ta tawalu kar ku yi hasada kar ku bar jina baya kar ku yi kiyayya kuna ta yin ba jina baya ba a dawo akwai ko a ce wani shi sai manzan Allah shi ne kake da Allah ana son shi ya za ka samu lake shi ina son ko isa maka ina son zaban da umunka wallahi ba so ya wannan wani saka jama'a shi sai ke ce muku sirrin son manzan Allah shi ne aikata ko ku koyi da manzan ko kuma aikata manzan ba da auba ki to ba wannan irin son manzan Allah ba ki zuciya ba to aiki ba to kace son manzan Allah wannan ba haka bane ba shi son manzan Allah ba ka bi halayen ku sun da sun dace halayen manzan Allah ka yi ɗaya ku sun dace kace manzan Allah ka yi aikin ku sun dace aikin manzan Allah manzan Allah kiyya manzan Allah ƙarya manzan Allah hasla ba aikin manzan Allah wannan kai ka so kana ya ga cikin kacin son manzan Allah ba haɗin kai ba sun juna jama'a wani shi son manzan Allah to ina mafita zuwa gaba ba ya fi juna fa abuwa son ya uku ya fi ka ci mafi yafi ya fi na kawai manzan Allah ya fi kyanar to jama'a don Allah mu kiyaye musu manzan Allah sun tsaka musu manzan Allah kulliyar marziya ba ko musu manzan Allah musu Allah sun da mu kai musu Allah manzan Allah idan za mu so abu musu saboda Allah manzan Allah idan za mu tsawo isa da Allah manzan Allah wani tuba lillahi tuba da rubuta son duk abin da kake so da Allah fi so da Allah manzan Allah jama'a don Allah mu kiyaye abin nan aurani ne wani kibabba mu an zuka ta mu gani shin soyayyar manzan Allah idan muke ake auta da ita ka tashi ka je cuta ka dawo ka ji shin ka dawo a kan sai manzon Allah ka bani gida ba lafiya ka tashi ka je cuta ka tashi ka je sin ka ba ka iza wani da makwacin ka ko ka ce da manzon Allah shi manzon Allah cuta ko yake ko sai da to bai nake yi manzon Allah cuta ko sin ka garin ku ana maulidi unguwa ka zaka ce ba ka za kuma dan gari ba akan kawai wai kai ba lai ko da ba a manzon Allah kullai ko wallahi ba akwai manzon Allah ko ana ta kuma a tare manzon Allah komai ɗaya ne a manzon Allah kowa ɗaya ne a manzon Allah komai ɗaya ne idan aka ce manzon Allah an gama idan aka ce manzon Allah ra'ayi ya kau idan aka ce manzon Allah wata ida ta kau idan aka ce manzon Allah komai da ka yi kusa manzon Allah sai manzon Allah jama'a mamaki da wasu manzon Allah kawai a baki da wasu Ibrahim kawai a baki wani har shi Ibrahim to shi har shi Ibrahim yake shi Ibrahim zo shi Ibrahim akan manzon Allah san manzon Allah ya fita manzon Allah akan komai ya fita san manzon Allah akan komai koyi da manzon Allah aiki da kai usulun manzon Allah kai kuma fa ka bi halin sai ka ci halin shi Ibrahim shi Ibrahim na kiyaya shi Ibrahim na gaba shi Ibrahim na hasada shi Ibrahim na ci da addini ka ce kai shi kenan sannan jama'a muka zo muka gada mu kan wani al'amari a ce ba kai sai kai sai kai sai kai sai kai sai a jika ka ce kai sai kai a jika in ma ba taruwa ba sai kai magana ba ko da kai magana kawai shi ka tashi ka wuce ka sa wannan ruwa kai kawai a jiki ba ka jinu ba jama'a ariya usmatu a jika san ka akan yi neman akwai bitin ci da addini
wani shi ne sun manzan Allah kan ji kalli ba arziki an zaba ba sai ka ci da addini ba mai masu ɗuri da kuma ba musulmi ba ne sai ba ka arziki inda ka tsammani ba sai ka ci da addini ba jama'a kai sun kai ka samu ko ka so a jika kai ka ba a cikin malami ne ai hattara ba wanda ke ci haɗin malami wanda bai kasu da Allah ba wanda ke ci haɗin mai kasu da Allah ba sau da Allah ba wanda ke ci haɗin mai tafsir ba sau da Allah ba wasu Allah ke cewa ta'awwazu min jubul huzni ta'awwazu min jubul huzni ko ne tsayi daga wata rijiyar tarkin ciki sai ce wa ma hazu jubul huzni ya rasulullah wanda ce menene wannan wata ce ko menene wannan rijiyar tarkin ciki manzo Allah ya ce wadin fi jahannama ta'awwazu min jahannama kullum ne ta ramar yace wani kwari wani rami cikin jahannama wanda ke jahannama kanta ta da wannan rami so 100 a kowane wuri sai su mai da ya rasulullah sai manzo Allah ya ce sai su sahabi su ce manzo Allah su waye za su shiga cikin wannan rami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce al-qura'u al-muradu qira'atin makaranta masu yin riya a karatun su jabul huzn makaranta masu ne a karatun su jama'a akan kiyaye jama'a ya tara wallahi akwai hatsari muna da awar saboda Allah wallahi mun saboda Allah bin ra'ayin ka ba shi saboda Allah ba bin sauran ka ba shi saboda Allah ba aiki a gidan ko a garin kawai ko a kan ka ba shi saboda Allah ba saboda Allah shine kai abin da Allah ya ce ayi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ka saba wa zuciyarka ko amma man hafa hawa makawar mutum wani hannarsa wa Allah wa akwai da dinga ma'awa sa'a wa sauranka wa khalifin nasu wa shaidan wa asima wa in huwa mata kan sifatin ka sa'a wa nasu ka sa'a wa shaidan inda nasu na amatu bi su illa ma rahima lakum nasu tana nuna maka abin da yake yawanci jama'a mu kiyaye mu saboda Allah mu saboda Allah idan muna da aure su manzon Allah kuma su manzon Allah ya da komai mu shi kafta ne manzon Allah akan komai mu shi kafta al'amarin manzon Allah akan komai a manzon Allah komai ɗaya ne kowa ɗaya ne soyayya tsantsata manzon Allah shi ta haɗa mu ko mu kiyaye mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah Allah ya faɗa mana akwai kyakkyawar a cikin manzon Allah sannan zuwa wurin mawuri ka tashi akan tarihi shi ne magana ba a maɗa maka wata ɗabi'a ta manzon Allah ka riƙe ka ake ta ka ƙaru cewa manzon Allah an kai shi gari kaza ya tashi gari kaza ya je kaza ai yayi kaza ai kaza ai kan mujiza kaza ba shi ne magana kawai ba yana ciki ko dole amma ka samu abu za ka riƙe an halin manzon Allah ka riƙe ku da shi saboda ka samu wata lokacin ayar da kan da kuma da usman hasana shi ne sirrin walidi wannan ayar ka ji manzon Allah ka san manzon saboda mutum baya sanin muhimmancin alamsa iya san shi ba ka sanin garin mutum sai ka san shi ta kina a shi wurin wuri sa ta ɗan manzon Allah musamman da sun girma manzon Allah har mu so shi to idan muka san manzon Allah kuma to aiki ya fara don ya aiki ya fara sai mu sifantu da sifofin shi sai mun ɗabi'unsa sai mun sadar da umarninsa sai mun bar hannunsa zama wasu manzon Allah ba da awa ba daga jama'a daga nan yanzu mu dibi cikin zukatanmu ka fi sanin kanka da kanka ka dibi halayenka sun dace da karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke da kana so shin ka bi umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda kake da kana so shin ka halitta halin manzo sallallahu alaihi wasallam da wanda ke da kana so jama'a wani saboda Allah wani saboda Allah ba mai yin saka sai Allah ba wani abu da wani zai maka bayan Allah ba mai mutum zai saka sai Allah ba mai zai saka sai Allah ba mai baka ba mai naka sai Allah idan zai kai saboda Allah ka karatu a qawaidi mun bari mun ji mana takamar mu tasar ina zamu da shi jama'a mu kiyaye zakatun wasu Allah wasu manzon Allah mu fifita manzon Allah akan komai mu fifita manzon Allah akan kawunan mu da iyayen mu da ƴan uwan mu da mata mu da kowa مش تجمع الله الله كم كم وإن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأشيرتكم وأزواجكم وأولادكم وأسنت لها عبا إليكم لو رسولي فتوسط يطلب بأمري لو جاهد به فتوسط يطلب بأمري كنت أنا مع الله يجيب ثم ذلك الشاهد كومي كان كذا إماتان كإيايان كاسوانتين كجدان كقومنا الله تمام الله سيفيش أتكلم ونبا وانتكي تفتن المساجد idan muka ba mu sake ko ban da insha Allah da manzansa duk abin da ka bari ne ya wuce suna tabbas din sai musa ta anti to yi ce manzan Allah in sa Allah da kai ku sani manzan Allah idan hada su shine farkon da fara shi dan kamu
farkon da karshe cin gabi shi manzo Allah ya kare mu kiyamu ko kina ashe to wani shirin ka ta don hadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mutane su wanda an ka ta hado da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saka jama'a don Allah ina kira gare mu mu gyara zakatun mu gyara ɗabi'un mu wannan soyayya da muke da awa akai mu kiyaye ta kun mu sani wallahi duk abin za ka yi da musu Allah wallahi ban zani duk abin da za ka yi da musu Allah wallahi ban zani saboda haka jama'a idan za mu musu da Allah idan za ka yi aiki aka ce akwai sirri guda uku na ikhlasi ko akwai mata guda uku na ikhlasi idan za ka yi abu ka hawa transport tun baka aikata ba shi abin da aka zai aikata shi kalli sama kalli ƙasa gabas da kudu da arewa wannan adam zai aikata man ba isu lazi a mulki ne isa ka za ka aikata wannan al'amari a ikhlasi in ka so ka san sau da Allah za ka yi sai ka je ka dawo kalli wannan abin wannan zan ɗauke shi anan amma me da akan amfanin kai na ne ko amfanin wani na ko saboda Allah amma in aikata wani abu saboda in bata wani da wai saboda Allah nake yi aikata wani abu saboda wani yayi wai saboda Allah nake yi idan za ka so koyi da shi akan yayi saboda zama sallah yayi kide ai kenan za ka so da Allah saboda ko abin da za ka yi me amfani shi idan za ka yi al'amari bayan ka yi saboda Allah in za ka saboda Allah ne ka tabbatar da maka da Allah za ka yi ka je gaba ka dawo baya ka ji sama ka yi ƙasa ka ji ka kiwaya ka tabbatar cewa wannan al'amari bai shi don cutar da wani ba bai shi don ajiyi ba bai shi don a sani ba bai shi don isa wani abin duniya ba na shi saboda Allah halisan to an ji wani ne umarnin shi idan ka aikata saboda Allah ne umarnin shi zan je in share kasuwa saboda Allah zai yi imani ko amma zai je in wanke bicin saboda Allah zai yi imani ba zai yi imani ba ko kina shi ko da za ka yi saboda Allah ko kana yi saboda kali fa'ida shi ne yi imani da uku kana iya ko baka iyawa zai saboda Allah zai mutum gwan haji saboda Allah ban iyawa ko nan ya kai ba zai tabbata ba saboda jama'a don Allah mu kiyaye duk al'amari za mu aikatawa mu kalli wannan al'amari mu saboda Allah. Saboda Allah